Ai, sabon garin Gori kenan. Wannan wurin yana a cikin sabon garin Goro. Kamar yadda za ku gani, mutane sukan kira shi da suna Marmaro. Wannan wurin da kake gani, wani wuri ne da Allah ya tanada wanda ruwa ne kamar yadda za ku gani daga bayana suna zaune wurin cikin waɗannan duwatsun da muke tsaye. Wannan wurin akwai abin ban al'ajabi, duwatsu ne manya-manya Allah ya aje, daga ƙarƙashinsu akwai ruwa, waɗannan ruwan ƙarau-ƙarau suke, lafiya ƙalau za ka iya komi da su. Ana kiran wannan wurin Marmaro. Kai, da dai za ku zo, da za ku ga abin al'ajabi a cikin sabon garin Goro. Kamar dai da muka iske masu wanka a wannan wurin, sun tabbatar mana da cewa nan zuwa wani ɗan lokaci kaɗan ruwa za su kawo, wato cikowa za ta kawo. Ku biyo ni ku gani. Nan duk duwatsun ne, ga su nan kamar yadda za ku gani, manyan duwatsu. Kun ga wani dutse nan, kun ga su nan, haka Allah ya tanade su, haka suke. Ba wai wani ya zo ya jera su ba, haka suke ga su nan, duk su ne har can, duk manyan duwatsu ne. Ikon Allah.